takaitattun labaran taurarin mu TV wanda ni Ahmad Muhammad Dal zan karanto. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amincewa kamfanin man fetur na kasa NNPC Nigeria Limited da ya yi amfani da ribar shekarar 2023 da aka samu domin biyan tallafin man fetur. Shugaban ya kuma amince da dakatar da ribar da aka samu a shekarar 2024 da muke ciki ga gwamnatin domin taimakawa da makudan kudaden da kamfanin da zai kashe. Ko da yake Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur ne a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Sai dai da akwai alamu da ke nuni da cewa har yanzu gwamnati na kashe kudade masu yawa akan tallafin na man fetur. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya musanta labarin ba da kwangilar da aka ce an baiwa ƙananan hukumomi 44 a jihar umarni domin fito da wasu makudan kudade don maganunuwa. Idan za a iya tunawa a ranar Asabar din nan ne wani dan jarida da ke kasar waje mai suna Dr. Bello Habib Galadanci wanda aka fi sani da Dan Bello ya saki wani faifan bidiyo inda yake zargin gwamnatin jihar Kano da ba wa ƙananan hukumomin jihar Kano umarni na bayar da kwangilar naira miliyan 10 ga kowace karamar hukuma ga wani kamfani mallakin kanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin samar da magunguna wanda kuma ya ce har yanzu ba a kawo maganin ba. Bayan bayyanar fasa shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shafukan sada zumunta na neman takarancin shugabancin kasa tun hakan ya haifar da cece kuce. Sai dai bayan bayyanar fastar tuni shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tuni ya bayyana matsayinsa na ƙarya da munanan hotunan kamfen din da suka dinga yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna cewa zai yi takara da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaben shekarar 2027 mai zuwa. Sannan ya nisanta kansa da cewa wannan labarin san ba shi da tushe bare makama. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tafiya zuwa kasar Faransa a yau Litinin. Wata sanarwa da mai taimakawa shugaban kasa a harkokin yada labarai Juri Ingilili ya fitar da sanarwar ne a daren jiya Lahadi. Ya bayyana cewa shugaban kasa zai tashi a babban birnin tarayya Abuja zuwa kasar ta Faransa. Ingilili ya bayyana cewa shugaban kasa zai dawo Najeriya bayan ya kammala wata gajeriyar ziyarar aiki a Faransa. A nan kuma tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya fi babbar abokiyar hamayyarsa wacce za su kara a zaɓe mai zuwa a ƙasar Amurka da ke tafe Kamala Harris kyawun gani a ido a cewar ɗan takarar. Yayin da yake jawabi a taron yakin neman zaɓensa a jihar Pennsylvania, Mr. Trump ya rika nuna hotunan Harris a bayan wata mujalla da yake cewa ko a ido ya fi ta kyan gani, amma daga ƙarshe Trump ya ce duk da kyakkyawar mace ce amma ya fi ta kyawun gani a ido a cewar ɗan takarar shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump. Yanzu kuma sai fagen taurari. A shekarar 2015 ne aka bude katafaren kantin Ado Bayero Mall a jihar Kano, inda a cikin sa ne aka bude sinimar zamani. Haka kuma a shekarar 2021 an sake bude wata sinimar ta biyu a babban birnin na Kano. Bude waɗannan sinimomi ya faranta masu sana'ar haka fina-finan Hausa, inda suke ta tsammanin nesa ta zo kusa, sai dai ba a samu nasarar da suke bukata ba. An gano cewa fina-finan da aka haska a sinima wanda ya fi samar da kuɗi shine fim ɗin Aisha. Fim ɗin na producer Abubakar Mai Shadda ne, inda aka samu kuɗin da suka kai har naira miliyan 5,641 a kansa. Yanzu kuma sai fannin wasanni. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta doke Chelsea da cibi babu ko daya, duk da yawan yan wasan da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta dauka domin tunkarar kakar wasa ta bana. Ta sha kashi ne a makon farko da ta fara bugawa a gasar Premier League ta ranar Lahadi a Stamford Bridge. Shine wasa karo na farko da sabon kocin da Chelsea yayi, Enzo Maresca, da ya jagoranci Chelsea, wanda kungiyar ta Chelsea ta dauko shi daga Leicester City a kakar wasa ta bara. Karshen takaitattun labaran kenan, kuma za ku yi samun labaran a shafukan sada zumunta kamar Facebook, TikTok da kuma YouTube, duka dai a taurarin mu TV. Sunana Ahmad Muhammad Dal da na karanto nake cewa sai an jima.